auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Sunanka ilahu na sa a gaba, kai ne magudanar duk lamari. Maifatiya angon Maryama ne, ka bani fasaha in ci gaba, a gurinka nake neman uzuri. Auren ku na soyayya kuka yi, salatin nan marasa adadi, ka ninninka shi gurin bashari. Maifatiya angon Maryama ne, kaunar ka nake so in ci gaba, manzon mu da baya yin sihiri. Auren ku na soyayya kuka yi, a sahabu na sa sunan su gaba, Umar, Usman, Abubakari da Aliyu maza sirikin bashari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Auren 'ya'yan asali aka yi, an yi cikin dumbun mabiya. Maifatiya angon Maryama ne, danginsa da nata suna fahari, kun bar su da surutai maƙiya. Auren ku na soyayya kuka yi. Auren ku na soyayya kuka yi, kun bar su da hargagi maƙiya. Maifatiya angon Maryama ne, da dabi da biyayya dole ki yi, ki kyale batun wani kin gajiya. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya ga matar ka rike, Maryama akwai tarin ladabi, da jin haka ka san sun ci gari. Gurin Maryama na zo da batu, sannan ki amarya kin ci gari. Maifatiya angon Maryama ne, angon ki ya zo ki mai ladabi, ki kyale batun wani duk uzuri. Auren ku na soyayya kuka yi. Aure fa ibada ne ki sani, daure ki zamo mata ta gari. Maifatiya angon Maryama ne, turare faffe sa masahi, sannan ki iyo wankan sukari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya ango akwai nazari, ya samu amaryar alfahari. Maryama amarya kin ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Malam kanan Maifatiya ne, yau murna ce ta sako ni gaba. Maifatiya angon Maryama ne, Malam Kano nake ko a ina, kun san haka ko ba ku san haka ba. Auren ku na soyayya kuka yi. Maryama amarya akwai ladabi, zancen haka ne in ban bata ba. Maifatiya angon Maryama ne, ki karin ladab a cikin ladabi, in kin haka na san kin ci gaba. Auren ku na soyayya kuka yi. Shaidarsa kike so ko a ina, saman ta gare hikiyo fahari. Maryama amarya kin ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Maifatiya ango ya kakaji, kundan kaka ba na aro a gaba. Maifatiya angon Maryama ne, nasiha zan maka sai ka tafi, aure an daura sai na gaba. Auren ku na soyayya kuka yi. Amana ce a gurin ka rike, sanin haka shi zai kai ka gaba. Maifatiya angon Maryama ne, na san ka akwai hali na gari, wannan haka ne ko ba haka ba. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya ango sha shagali, Maryama amarya kin ci gari. Auren ku ake babban lamari. Auren ku na soyayya kuka yi. Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Malam Kano mai waka ne, nasiha ce na sako a gaba. Maifatiya angon Maryama ne. Maifatiya ango karka gaji ka riƙe ta
rike amana ka ci gaba. Auren ku na soyayya kuka yi, dangi ban kwana ta musu shi, zancen haka ne in ban bata ba. Maifatiya angon Maryama ne, aure ku rige shi ibada ne, wannan tabbas sai kun ci gaba. Auren ku na soyayya kuka yi, Maifatiya aure sai haƙuri, rike matar ka ku sha shagali, ban ce ku zaƙe ba a duk lamari. A wakar dole na gaida maza su in rufa waka ta a gaba. Maifatiya angon Maryama ne, Jason mai waka na kira, Abdul S mai waka a gaba. Auren ku na soyayya kuka yi, Maifatiya mai waka na kira, angon Maryam na kira na gaba. Maifatiya angon Maryama ne, Mamuda Dambu gaida maza, Musa mai yogurt ne na gaba. Auren ku na soyayya kuka yi, Malam tecno na garin guri ne, na Zainabu baban Zainabu ne, da Amrishi zama haɗe a gari. Auren ku na soyayya kuka yi, Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi, Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari. Auren ku na soyayya kuka yi, Maifatiya angon Maryama ne, na zo ta yi murnar kun ci gari.